Jam'iyyar adawa ta ADC ta buƙaci mambobinta su daina raba kafa su kuma yi murabus daga sauran jam'iyyunsu da suke ciki, sannan su dawo cikakkun membobi na jam'iyyar ta ADC. Kafar watsa labarai ta BBC ta ruwaito cewa wannan na daga cikin manyan matakai uku da aka cimma a taron sirri da membobin jam'iyyar suka gudanar a Abuja ranar Alhamis, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya halarta tare da manyan shugabannin jam'iyyar. A cikin taron, wadda shugaban jam'iyyar na ƙasa David Mark ya jagoranta, an tattauna hanyoyin haɗin kai da dabarun da za a yi amfani da su domin tunkarar zaben 2027. Haka kuma dukkan masu sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙasa sun amince cewa za su goyi bayan wanda ya fito daga cikinsu bayan an kammala zaben fidda gwani. Atiku Abubakar ya tabbatar da halartar taron a shafinsa na X, inda ya bayyana shi a matsayin wani yunkuri na haɗin kai 'yan adawa. Daga cikin mahalarta taron akwai tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i, tsohon ministan sufuri Rotimi Amechi, tsohon minista kuma shehin malami Farfesa Isa Ali Fantami, tsohon gwamnan Sokoto Aminu Tambuwal da dai sauransu. Sai dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a 2023 Peter Obi bai halarci taron ba, amma ya aike da saƙon cewa yana tare da su.